Abbas ya yi nakiya, wuta ta tashi sama ta rufe Micro Abbas da salsan da ke bayansa. Mayakan da suka taho wanda suke ƙoƙarin tare Diwani daga isa wajen sarki suka fara ƙwalla ihu, sarki sarki. Mayakan Micro Abbas suka ci gaba da kiran sunansa cikin tsoro, shin Diwani ya halaka shi ne? Rabi da ke nesa ta juyo ta kalli baban nata, fuskarta babu alamun tsoro ko kuma firgici. Shi ma Najinani kawai kallon wutar yake yana jira ta lafa, amma ko kaɗan in ka kula babu kokonto a tare da shi. A hankali wutar ta lafa, Micro Abbas ya samu ya fito fili, babu rauni ko ɗaya a jikinsa, kayansa ko ƙura ba su yi ba, amma abin mamaki salsansa sun ƙone ƙurmus sun narke sun kuma bi iska, ko kayansu bai rage ba. Nan take mayaƙa suka fara salallami.